Assalamu alaikum masu sauraro. Sunana Isa M Sharif, babban masoyin mawaƙin nan Alhaji Umar M Sharif. A sha sauraro lafiya. Lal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 a. Ra'ayi riga kowa da wanda yake so. Adanawa har da waka Isa yau na murzo. Gare shi babban gwani mawaƙi na so. Ku zo ku buɗe kunne ku ɗan ji batuna. Ka kama na kani Isa na rike nawa. Umar Sharifi shi zana yi wa wake na. Ahadin Allah sarki ɗaya, mai sama mai ƙasa sarki mai duniya. Karan da shari'i sanai yi waka ajiya, waka ta babban gwani mawaƙin duniya. Umar M Sharifi a wake na buɗe shafi, kare ka zana yau walla ba ni gajiya. Domin ka zama fitilla ko ina ka bulla, farin ciki sake dan ka haska zuciya. Baiwa Allah ibaka dole ne in maka waka, yaranka ne M Sharif na zana. Ka kama na kani Isa na rike nawa. Umar Sharifi shi zana yi wa wake na. Kumar maza ganan gwani na jan zaki. So nan maza je gwanin da bai da raki. Da ka fito makiya suna yin mamaki. Wankan ka yayi daban a cikin su ka kwashe maki. Babu yadda za ku yi Allahu sarki shi yau. Umar M Sharifi ba shi baiwar waka. Ya ku ya kuri je ku kara nazari. Domin gwani na ya wuce ku a harka. Ki dafa masa duk inda ya fasa ba abin